Wani matashi ya ɗauke budurwarsa inda suka koma rayuwar hotel. Mahaifinta ya kasance DPO ne na police. A kwana a tashi tun suna jin daɗin rayuwarsu har rikici ya fara haɗa su. Wata rana saurayin na kallo sai budurwar ta zo ta ƙwace remote ta ce da wa na ji kana waya. Ya ce ke baki da hankali ne za ki zo ki tutse ni aurenki nake? Ni kake gaya wannan maganar? Ta ce kafin ta rufe baki ya wanke ta da mari nan take ta faɗi. A tunanin shi ba abin da ya same ta. Can ya dawo hayyacin shi ya fara taɓa ta. A nan ya tabbatar da cewa ta sheƙa garinsu. Kwana a tashi mahaifin yarinyar nan ya fara shiga damuwa inda aka baza cigiya a ko'ina har kyautar kuɗi aka sa ga duk wanda ya gano inda take. Yawan kuɗin ya kai ya kawo yadda hatta abokin shi wanda ya kasance yana kawo musu ziyara da ya ji sai da ya yi sha'awar ya ci wannan kuɗin. Bayan ya je ya rufe ta a banɗaki ya zo hankalin shi ya tashi ya fara tunani shawarwari kala-kala. Ana cikin haka sai ga abokin shi ya zo suka gaisa ya ce ya fa zo da uzuri yana so ya amfani da banɗaki. Ya yi wuf ya rike shi. Abokin da ke yawan kawo musu ziyara sai ya ga yau shi ake rikewa ana hana shi shiga banɗaki.